To masu sauraro barkanku da zuwa nan channel ta mai albarka da Allah kada manta danna mana alamar subscribe sannan a taba mana alamar kararrawa. Sojan Isra'ila ta ce dakaranta sun kai hari kan wasu wurare a Siriya da sanyin safiyar yau Lahadi bayan da aka harba rokoki 6 daga wani yanki na Siriya zuwa Isra'ila a lokuta biyu a wani hari da ba a saba gani ba daga makwabciyar Isra'ila daga arewa maso gabashin kasar. Bayan harba rokoki 3 karo na biyu, da farko Isra'ila ta ce ta mayar da martani ta yin lugudan wuta da makaman artillery a yankin da ke Siriya inda aka harba rokokin zuwa Isra'ila. Daga baya rundunar sojan ta ce jiragen saman yaƙi na Isra'ila sun kai hari a wuraren sojojin Siriya ciki har da sansanin rundunar Siriya ta 4 da kuma wata cibiyar makamai. Harba makaman rokar na zuwa ne bayan kwanakin da aka kwashe ana samun karuwar fada a bangarori da dama saboda tashin hankalin da ke faruwa a birnin Kudus da kuma farmakin da 'yan sandan Isra'ila suka kai a wuri mafi tsarki na birnin. Miliyoyin Kiristoci a faɗin duniya sun yi bikin Ista a yau Lahadi, wato ranar tunawa da tashin Yesu Kiristi daga matattu. A fadar Vatican, Papa Roma Francis ya jagoranci taron sujada da sanya albarka guda biyu da aka saba yi a duk shekara a filin majami'ar St. Peter's Basilica. A lokacin taron da aka fara da karfe 12 na rana a wajen majami'ar, shugaban na 'yan ɗarikar Katolika ya yi jawabi ga Kiristoci a faɗin duniya. A shekarar da ta gabata, Papa Roma ya yi kira da a kawo ƙarshen yakin da ake yi a Ukraine, rikicin da a lokacin bai wuce wata 2 da fara shi ba. Ya kuma yi kira da a samar da zaman lafiya a sauran kasashen duniya da ke fama da tashin hankali, ciki har da Siriya da Iraki. Sauran rahotanninmu. Yayin da ake gabta shiga shirye-shiryen sallar ƙarshen azumin Ramadana na wannan shekara ta 2023, magidanta sun soma kokawa da halin tsadar rayuwa da ma kukan rashin kuɗaɗen yi wa yara da mata kayan sallah, abin da ke iya tada rikici a zamantakewar iyalai. Sai dai malaman addinin Islama sun yi gargaɗi akan haka. Daga birnin Kwanni ga rahoton Haruna Mamman Bako. A daidai lokacin da ake gab da shan kwana ta ƙarshe ta azumin Ramadan na wannan shekara ta 2023, maci na tattalin arziki da duniya ta samu kanta a ciki da ma tsadar rayuwa da ta kaiwa al'ummomin duniya intiha lokacin barkewar yakin Rasha da Ukraine ya sa magidanta fadawa a cikin mawuyacin halin rashin kudade a hannuwansu. Alhali ko bukatocin iyali kan hauhawa a ƙarshen azumin. Wani magidanci da ya soma da bayyana sunansa ya yi mini bayanin cewa suna godiyar Allah amma fa akwai matsalar kuɗaɗe. Sunana kan so mu mai waci nan bakin Ramfai Alhaji Alaman mu ce. Lalle mun ma iyalin mu shiri gwargwadon hali don kasuwanci na wani sai a hankali. Yanzu lamarin kuɗi a babu ga jama'a kuma sallah ta matsato yanzu al'amari ya to kuma sai a hankali. Shi yasa muke faɗa ga mutane kowa yanzu shi mai da himma ga hankuri yadda an ka saba ta koyaushe. Al'amari bai kasance a yau da kuɗi. An gani a yi aiki da abin da an gani. In ba a samu kuma a yi hankurin shi an ka saba da shi dai dama gwargwadon hali insha Allah. To lalle insha Allah bana dai akwai sauƙin kaya, kuɗin ne a babu. Akwai sauƙin kaya gwargwadon hali. Tun dole da ka tsaya abu so da babu kuɗi mai kan sha uzurin da diba ta lalle babu na sai samu sai da maka haka nan sai maka take dan kullum kashin ka uda. Duk inda zaka taba game da maganar kuɗin kanwar deja ce musamman a nan iyakar jamhuriyar Nijar tarayyar Najeriya inda a yanzu ne jama'a ke farfadowa daga dogon suman matsalar tattalin arzikin canjin naira da suka samu kawunan su a ciki a makonnin da suka gabata. Waɗansu magidanta sun bayyana mini halin da ake ciki game da yiwa iyayi kayan sallah. Wala ila sa kace bai labari ni magidanci na kwarai saboda da taron da gahiran da musa Allah gaba daga kasan harkokin sai da hankali yanzu harkokin ba kuɗi da kwai ba ana cikin wani yanayi na da sai da hankali Allah sa an samu amma yaran ba samu ba kuma gudun ba Allah zaki saboda kasan da shi abin har da cikin tsadar rayuwa abin sa an nemo abu ma karshen ta sai an nemo a zo a ci to yara yanzu kuka samu kuɗin ba samu yara a sun amma dukiyansu
sai dai kuma tsadadin kuma wanda dumkaki kuma sun tsada mu dai mun samu Allah iko wanda Allah ga tausayi ya gani ya kula da mu dai mun samu Allah iko ga sunana Usman Andanda iyali alhamdulillah yaro shi dai bai san babu ba sai dai a ce an gode ma Allah saboda Allah an yi hali an Allah ba da iko an ka hito da sahen nan duwar an kai Allah zai koro ma abin da zaka ci gwargwado haka doka ka ba wani kenan haka ma sai kai ma Allah godiya kuma kai aiki da lokaci da ake ciki saboda me lokacin azumi jama'a saura duk ana ta lallabe na ake kowa yana ta fama da ibada sannan kuma ka iske kuma shekara ta kama an to ma'ana dai dumkin nan na yara shira nan in Allah su yarda za a kariya saboda ka san inda da ka saniya to in Allah su yarda Allah zai kama mu bisa ganiyan nan sai dai magana kawai a zo shago a so kayan na zaka a basu farashin yana da dama bisa ga irin na bara kenan kaga haka ma sai mu ce alhamdulillah. To mai sauraro a nan za mu dakata da Allah kada a manta da danna mana alamar subscribe sannan a danna mana alamar ƙararra domin samun damar kasancewa tare da mu. Mun gode.